kar ka sake saboda karatu ya zama baka kasuwanci, sai dai in mahaifinka ya daure ma gindi ko kuma wani, to sai ka je ka dukufa da karatu. Kar ka sake kuma ka tafi kasuwancin ya hana ka karatu. Lallai ne ka san yadda za ka yi. Za ka shiga makarantar dare ne? Za ka shiga ta rana ne? Za ka shiga ta la'asar ne? Za ka shiga ta alhamis da juma'a ne? Ta asabar da lahad ne? Amma dai lallai dai ka haɗa guda biyu. Idan ka zauna ba karatu za ka wulaƙanta tun daga duniya har kabari har lahira. Idan ka zauna ba ka da sana'a, ƙasƙanci da wulaƙanci zai same ka a duniyan nan. Haka in ka samu kanka a wutar jahannama a kabari ko a lahira, kar kai mamaki, don ta iya yiwa hakan ya kai ka ga cin haramu. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta imamu. Kar ka sake saboda karatu ya zama baka kasuwanci, sai dai in mahaifinka ya daure ma gindi ko kuma wani, to sai ka je ka dukufa da karatu. Kar ka sake